me likitoci suka ce yana damunka? Sun ce hawan jini ne ke damuna, domin zuciyata ba ta samun hutu saboda yawan damuwa. To amma ma me ya hana zuciyarka hutawa haka kawai? Tun lokacin da aka yi mana baiko nake yawan mafarki da razana. Idan na kwanta bacci sai in rika jin muryar wata mace tana farautar kurwata, ta yadda ba zan iya baccin ba, dole sai na farka. Da a cikin mafarki nake jin muryar, amma yanzu a farke ma ina ji. Wani lokaci ma idan na tuki nakan ji muryar, sai dai in yi fakin in kira abokina ya zo ya ja motar saboda kar in yi accident. Asma'u, tunanin me yake haka? Ina kyautata zaton masu yin adawa akan tarayya tare da sunan su ci galaba. Don Allah ci Roma, kada ka miƙa wuya, kada ka bari su rinjaye. Asma'u, mutum ko aljan ba za su taɓa hana mu dogaro ga Allah. Amma ni kaina ina matuƙar al'ajabi kan yadda wannan al'amari ne kamar almara ke faruwa a kaina. Ni fa ina ga a tunanina abokan hamayyar mahaifin yaron nan su ne suka sako yaron nan a gaba. Hajiya Umma, kamar yaya? Saboda kasancewa Alhaji dan siyasa ne, duk wanda suka kasa samun galaba a kan shi za su iya koma kan ɗansa, saboda suna ganin shi kaɗai yake da shi a duniyan nan. Ga yaro ya kawo ƙarfi amma ya kasa aikata komai, sai muryar mace ce take razana shi. Duk gurin malamin da aka je, daga wanda zai ce samma aka yi mishi sai wanda zai ce aljana ce ta taba shi, ke har yanzu an kasa samun ma takamaiman abin da yake damun shi. Ni kuma tunanina ya sha bamban da naki, saboda ina ganin a ta dalilin yarinyar na Asma'u da zai aura da haka take faruwa da shi. Kamar yaya? Saboda kin ga yarinyar nan tana da kamala ga kyau, wanda shi ya jango mata farin jinin da ya sa dukkan 'ya'yan masu kudin garin nan suke santa. Amma yarinyar nan ta kafe kai da fata, sai ciro mata ke so. To kin ga kuwa ba lalle ne su kyale shi ba, musamman idan kika yi la'akari da cewa ya fara samun wannan matsalan ne tun ranar da aka yi mishi baiko da yarinyar nan. Kin ga ko wannan maganar taki tana da matukar muhimmanci, domin ko yarinyar nan tana son shi, kuma mu kanmu muna ganin ya dace da mata. Tunda kin ga yarinyar nan da ita ake ta faɗi tashin neman magani tun da ya kwanta rashin lafiyar nan. Ke kwanciyar da ya a asibiti ma wani lokacin so da yawa zaki je ki samu ita ma tana zaman jiyar shi. Lafiya nan ba ce ya manyi lafiya ba, ya manyan fa kuna nan kalau? Ya mai jiki? A mai jiki alhamdulillah, shiga mana ai yana ciki. Ba sai ma na shiga ba, dama kaka ta cika aiko mishi da magani daga ƙauye, ta ce ya dinga sha yana wanka. In ji Hajiya? Kai amma na ji daɗi wallahi, na gode madalla, Allah ya saka da alheri. Da Allah ki mata godiya kin ji? To shi kenan, ki gaida Hajiya, ki ce na gode da Allah ki mun godiya, kin ji Asma'u? Na gode madalla. Kin dai gani idan kike ma yanzu ko? Tabbas lalle na ga dahiya. Lallai jiki ya fara daɗi. An fara mai da himma kan wajen abinci?
ai tun daga ranar da ya soma amfani da wannan maganin da kakar Asma'u ta aiko mishi da shi to tun lokacin ya koma cikin hayyacinsa. Ai auren wannan yarinya abin alfahari ne, domin tun da ya fara wannan rashin lafiya harkokin siyasa sai suka tsanci, amma yanzu alhamdulillah na fara samun ƙwarin gwiwa. Allah ƙara lafiya. Ko yanzu na mace ne? Da na mace ne da yayi. Allah ƙara lafiya. Ke zan fita zan aiki. Me kake tunani ne haka? Babu. Ko dai jikin ne? Wallahi wannan abin yana matukar daga ma Masar shigowa. wallahi Na gajiya. lafiya. Ya karfin jiki. Alhamdulillah. Allah ƙara lafiya. Amin. A gaida mutan gida. San da zuwa. San da gida. Shin wai me ke faruwa ne? Babu komai. Ba Ciroma me za ka ɓoye mu? Fuskar kafa kamar tagar zuciyar gaje a gurina. Wato Asma'u, sakamakon a baya yadda nake jin muryar mace cikin razana, yanzu kuma wani kuka nake ji mai cike da bakin ciki da takaici, amma baya razana ne. Kuma idan na tashi daga baccin sai in ji damuwa a raina kwatankwacin yadda mai kukan take ji. To me ke faruwa ne haka? Me ke faruwa da mu ne haka wai? Ni ma amsa da nake nema kenan. To kaga kun shiryawa za mu tafi ƙauye wurin kaka ko ma samu amsa a can. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a. Sanda aiki. Kadda ki ce mun yau da mai gidan na kika taho. Shi ne mana. To sannun ku da zuwa ina yi ba gajiya. Maraban ku. Sannun ku da zuwa. Mun same ku lafiya. Lafiya kalau. Ya jikin naka? To kaka da sauƙi kenan za a ce. Amma kuma akwai wata matsalar sabuwa banda waccan ta da. Wannan wace irin matsala ce? Wato kaka, matsalolin suna da yawa. Wato da na ɗauka da mafarki kawai nake. So sai abin ya dawo daga baya kuma sai nake ganin kaman akwai sa hannu a ciki. Mafarkin sun yawa. Da ina jin kuka, na dawo ina jin ihu, na dawo dai abubuwan gaba ɗaya suka rikirkita. Babu komai, na san abin da zan haɗa maka, amma ba zai samu yanzu ba, saboda haka ku koma. Amma ka ku damu, zan shiga jeji da sassaƙo wasu saiwoyi na magani. In ya so sai in aiko muku da shi kamar yadda na aiko da wancan, kun ji? Abu na biyu kuma ka daina kaɗaicewa kai kaɗai.
ka dinga kusantan abin da zai ɗauke maka hankali, walau kallo ko kuma karatu. Na gode. Insha Allahu Allah zai taimaka mana. To kaka, mu za mu tashi mu koma. Ta, kai ka dakace ni, ina son magana da kai, ke ki jira shi a waje. Yana zuwa, ina da magana da shi. In jira shi? Ki jira shi. Shin wai lafiya kun ga ciwo nawa? Ciwo ma ina jin yana ɗaki ne fito ba. Ɗaki wal haka? Lafiya da ku? To, ba zai wuce yana can yana tunani ba. Tunani? Ko ciwon nan shi ne dawo? To, gashi nan dai, amma ni fa tun bayan dawo wasu daga wurin kaka a Sama'u fa. Abin nashi ba sai ya ƙara yawaita ya fi da iya dama. To ba sai a dinga hana shi ba? Kira mun shi.
lafiya? Ina kyautata zaton sakamakon wani abu da na aikata a rayuwata shine sila ko ummul aba'isin jefa na halin da nake ciki, wanda kuma ba zan sake samun aminci da walwala a rayuwata ba har sai na je na warware wannan kulli da na kulla. Bana tunanin wani zai iya yi mini wani abu akan wannan abu tunda ni a karan kaina na aikata shi. Don haka na tafi ina neman afuwarku sakamakon rashin sanar da ku, ko in ce neman izininku a matsayinku na iyayena. Ku yi haƙuri kuma ku rarrasar min Asma'u. Na gode. Me ya samu Ciroma ya aikata irin wannan abin, ya yi ƙaura ya yi hijira ba tare da ya sanar da mutane ba? Asma'u ki kwantar da hankali. Insha Allah duk inda Ciroma ya ji zai dawo. Ni na tabbata ba zai baki ya bar iyayensa da ƴan uwansa da kowa da kowa. Haba, tilas zai dawo Asma'u. Asma'u ki taushi zuciya. Abin da sa mun dana ne bata ya bar gida tun jiya da safe. Ok, wannan mai sauki ne. In Allah ya yarda ka kawo kuka gidan mutuwa, za mu yi kokari mu bincika mu gani cewa mun tabbatar yayin da ya kamar yaushe ne ya bar gida? Ce ya bar gida da safe. Da safe ko? To shi kenan Alhaji, kada ka damu, Allah ya yarda za mu zuba matakin tsaro kuma na tabbatar da cewa yaron ta zai kawo. So ka kwantar da hankalinka, ka ɗauka tamkar yaron ta ya dawo saboda aikin mu ba wai alfahari ba. Na tabbatar ka sani shi ya sa har ka kawo mana kukan ka, kuma Allah ya yarda ya mu magance mata da damuwa. Thank you very much. Kuma za ku dawo, Allah ya yarda. Bayar Allah da Allah akwai tambayar da nake so ne miki. To, Akwai wata mai bara da take yawan zama a can, ita kaɗai take keɓe kanta. Ko wace ce ita? Mai zama a can? Oh, Aziza kenan. Oh, Aziza sunanta? In dai wacce take zama a can, Aziza ce wacce take zama da ƴaƴarta ba? Me yasa kwana biyu ba ta fitowa? Ni ma dai ban sani ba.
To Allah dai ya sa ba ciwon ta bane ya tashi. Ciwo? Dan Allah ko zaki iya kwatanta min inda take? Gaskiya ban san inda take ba, amma an ce dai bayan gari take zaune. Saboda kowa yana gudunta. Gudunta? Saboda me? Saboda lalurar da take tare da ita. Wace irin lalura ke tare da ita? Lalura ce dai wacce ba a san irin ta ba a nan gari. Amsa da ita zai ji tana ɗoyi kuma tana hamami. Shi yasa zaka ga ana gudunta kuma ita ma ba ta shiga mutane. Shi yasa take ware kanta. Amma an ce wannan laluran ba za ta rasa nasabar da mummunan aikin da ta aikata a baya ba. Abin da ta aikata? Ranka ya daɗe, wannan yarinyar da ka ganta tare da ita ai ba a san ubanta ba. Kuma kaga a nan garin ana son kowace ƴa mace in za ta shiga ɗakin mijinta ta shiga ɗakin mijinta ba tare da ta san ɗa namiji ba. Idan ko ta kuskure to za ta game da ƙiyayya daga danginta har da sauran mutanen gari. To amma me yasa da na bata sadaka bata karba ba? Anya to ai ta fi mu bukata domin tana da lalurar ciwo kuma ga ƴarta. Aziza? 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 Na kasance na tsinci kaina cikin wani hali na rashin nishadi da walwala da rauni sakamakon wata razanannen mira da take farautar kurwata har ta hana ni barci. Tana kidima ni har ta kai ga ina tsayar da harkokina tare da haifar min da larura. Daga baya wani kuka mai tattare da bakin ciki da damuwa ya maye gurbin wancan ƙara da nake ji mai razanarwa. A sakamakon wani dalili ya tabbatar min da cewa wannan hali da nake ciki yana da alaƙa da wani abu da na taɓa aikatawa a shekarun baya a lokacin da nake zuwa wannan ƙauye. Na ƙara tabbatar da haka ne a lokacin da na je gare ki domin in baki sadaka. Yanayin da kike kallo na da kukan da kike yi, wannan kuka shi ya daidai da murya da take farautar kurwata take hana ni bacci, mai tattare da baƙin ciki da razanarwa, wanda a halin yanzu ita ce ta farkar da ni daga bacci na kuma ta farauto ni zuwa gare ki. Aziza,